da so da kauna. Wai me ake nufi ne da so da kauna? Wai me ake nufi ne da so da kauna? Na ji na gani na shaida gaban idona, na ce da su bar ni na gamo da kauna. Ganin kina farin ciki shine farin ciki na, zabuwa da zanen kike ba sai kamar ke ba. Wai me ake nufi ne da so da kauna? Kalaman ka so suke samani na ce masoyi, me kyan gira da saje kai an ka yayi, sai dai rikon amana a so da nauyi. Yau kai duk cikin matasa ban ga kamar kai ba. Na so na ki bani dama in baki nawa, sirrikan mu duka juna mu yi rufewa, kar mu yarda lokaci dan yana gurewa. Na ji zan rike amana kan ki ba da waiwai ba. Kauna bai cikarsa kauna ba da tausayi ba, ni dai ban ji mai ciki tarsa laulayi ba. Mai so da gaskiya kuce bai rasa korafi ba, na saka ka ne a raina ba dan kaɗan ba. Farin ciki yakan zo ne idan kina nan, bakin ciki kikan kore a lokutan nan. Akan ki sai